alhamdulillah jihar Nasarawa sun yi wannan shirye-shiryen. Kaɗan daga cikin shirye-shiryen shine ganin yadda za a taho da alhazai daga cikin garin Makka daga masaukinsu na Makka zuwa Muna, kana daga Muna a sake kwashe su zuwa filin kusa. Alhamdulillah an yi waɗannan matakai din ta hanyar fara kwaso alhazai mata zuwa filin Muna kafin muka kwaso maza. Na cikin dare muka fara kwashe sauran alhazai zuwa filin Arfa. Mun yi wannan ne saboda ya kamata a zo da wuri saboda hanya yana cewa idan gari ya waye. Kuma yanzu da nake ma magana babu alhaji guda ɗaya na jihar Nasarawa wanda baya cikin filin Arfa a yanzu haka da muke. Mun dan samu bayanai ana fama da zafin rana a kwanakin baya a can ƙasa mai tsarki, kawo yanzu ya abin yake ne? To alal hakika ba za a rasa zafin rana a Saudiya ba duk wanda ya saba zuwa, amma ƙasar Saudiya dole a yi taya ta da addu'a domin duk wani matakai da ake ɗaukawa na rage raɗaɗin zafin suna ɗauka. Tunda za ka ga cewa duk yadda ka wuce an tanadar da ruwa mai sanyi da kankara. Wani abin ban sha'awa ma nan shine Arafat da muka sani da ba shi bane Arafat na yanzu, amma kuma ce an yi tent ne, ma'ana an yi buka yanzu an yi wani tsari ne wadda shi ba gini ba na bulo amma zai rage zafi kuma an samar da AC a ciki, sannan duk hanyoyi da za ka wuce za ga ruwan sanyi da makamantansu. So duk yanayi na matakai da za a yi don rage raɗaɗin zafi a gaskiya an riga an ɗauka, kuma alhamdulillah da akwai sauki fiye da tunani. To madalla, wasu bangarori kamar wasu rahotanni kan nuna cewa wasu jihohin suna fama da kalubale musamman kuma abin da ya shafi masauki da abinci, ya bangaren tanadin da aka yi alhazan jihar Nasarawa. Gaskiya duk wanda ya zo aikin hajji a wannan shekara da ya zama wajibi ya yaba wa shi mai girma gwamna na jihar Nasarawa injiniya Abdullahi Sule da kuma kokarin sakataren hukumar jin daɗin alhazai Malam Idris Ahmad Al-Masura da sauran tawaga da suke aiki because masauki na hukumar jin daɗin alhazai yana daga cikin masauki mafi kusa da harami a cikin jihohin Najeriya, domin a anguwar da muke ana kiran shi Taifir, kuma Taifir ana iya takawa zuwa masallaci maimakon sauran jihohi da suka kama gidaje a Masfala da sauransu. Wannan gidajen bayan bai da kyau kuma ga nisa. Saboda haka alhazan su kansu sun tabbatar cewa gwamnatin jihar Nasarawa ta yi kokari wajen samar da gida kusa da harami. Wannan kenan. Mutum abinci kuwa alhamdulillah ana bada abinci sau 2 a rana, da safe da kuma dare. Wannan kowa ya riga ya sani, kuma abin da zai baka sha'awa shine ana yin abinci da ka san a gida. Ana yin miyan kuka, ana yin miyan riɗi, ana yin miyan kubaiwa da sauransu. Ana yin shinkafa. Kaza kuwa sai dai ka ga alhaji ya gasa kaɗan ya yi shi saboda yawan kaza da makamantan su. So a wannan bangaren gaskiya jihar Nasarawa sun cancanci a yaba musu. Alhamdulillah. Mu koma bangaren kiwon lafiya da kuma watakila rashe-rashe na wasu alhazai kamar yadda hukumar aikin hajji ta ƙasa nakon kenan a kwanakin baya ta iya nuna an samu rashe-rashe na wasu alhazai da kuma wasu da ke fama da rashin lafiya, ko hakan ya shafi jihar Nasarawa? Gaskiya jihar Nasarawa dai alhamdulillah zuwa yanzu da nake ma wannan magana a filin Arfa da mu samu rashin alhaji ko ɗaya ba. Game da rashin lafiya kuwa shi sakataren hukumar jin daɗin alhazai ganin irin kokari da aka yi na hada alhazai 2,100 a gida ɗaya. Gida mai cin alhazai 2,100 yana mai tabbatar masa hukuma aikin hajji na ƙasa ta ba shi dama an buɗe masa asibiti a cikin wannan gidan. Wannan gidan asibitin gidan shine jihohi makwabtan da suke kusa da gidan Nasarawa suke zuwa neman magunguna. Saboda kaga maganar matsalar magani mu muna a takaice gidan da muke da akwai asibiti. Maganar rashi gaskiya ba a samu rashi ba da sauransu, alhamdulillah gaskiya yanzu. To alhamdulillah, to idan aka kwatanta da watakila shekarun da suka gabata dangane da aikin hajji da hajjin bana, naka gani da kuma fahimta me zaka ce ya bambanta na bana da na shekarun baya? Da akwai bambanci gaskiya. Ai makan da ya gabata makan ne da aka dawo bayan an kammala wato cutar corona. Wadda su kansu kuma aikin hajji sun ma wannan hajjin lakabi da hajjin gaggawa, wadda kwata-kwata mutane da suka yi aikin hajji a wancan shekaran ba su wuce
1,600 ba makamantansu. Wanda jihar Nasarawa ita kanta ta samu alhazai kusan guda 800 ko 700. To wannan alhazai da za su yi aikin hajjin bana sun haura miliyan 3 ko miliyan 4. To kaga da akwai bambanci sosai, amma duk da haka matakai da ya kamata ce an ɗauka na karɓan waɗannan alhazan an riga an ɗauka. Alhamdulillah ba bambanci kenan yawa abin da za a duba, amma gyare-gyare an yi gyare-gyare yadda baka tunani. Duk wanda ya samu zuwa aikin hajji idan ya zo filin arfa ya bambanta, ko mu da muke zuwa kowane shekara a wannan karo da muka zo ba abin da muka saba gani a baya muka gani ba, domin akwai katifa a filin arfa fa nake ma magana da akwai katifa a kowane ɗakuna ta yadda katifan za ka iya buɗe shi ka kwanta, za ka kuma iya nannaɗe shi kamar da shi kujera. Wannan abin ya ba wa kowa mamaki. Wanda kuma a baya ba haka abin yake ba. Wanda abin ba haka ba ne. Daidai ka zo ka ga kafet. To kuma kafetin da ma ke fila ke hema, sabbin hema da aka yi gaba ɗaya ba tsohon kafet. Ba kafet ɗin da muka san su da ba ne, kuma ba wai waje ɗaya ne aka canja ba, a'a gaba ɗaya ne aka canja su. Gaba ɗaya filin arfat. Duk abin da ka sani a wurin zan yi hoto na wannan tsarin na hema ɗin tura ma don mutane su gani san cewa ba irin hema da aka sani da bane. To yayin da muke nan gida muna a azumin arfa, ranar arfa kenan, da kuma yi muku fata alheri, bari mu ji ta bangaren ka wani irin albishir za ku yi ma mu 'yan gida da ba mu samu zuwa aikin hajji ba, 'yan na nufin jihar Nasarawa da ma ƙasa baki ɗaya. A gaskiya kafin mu zo filin arfa shi sakataren hukumar jin daɗin alhazai Malam Idris Ahmad Al-Mansura ya shirya taro na gaggawa. Haka. Wanda kuma dalilin shirya taron shine a tunatar da manyanmu abin da ya kawo su wannan kasa mai sarki. Haka. A cikin sakonsa da ya gabatar shine kar da a manta da abu guda biyu. Tunda mutum dai ba zai yiwu ya zo aikin hajji a ce ya manta da kansa da iyayensa ba. Sosai. To amma mutum kar da ya manta da jihansa, ma'ana gwamnatin jihansa da kuma gwamnatin kasa baki daya. Haka. To an maimaita wannan abin saboda haka yana sanar da al'ummar Nasarawa cewa duk wanda ke gida Najeriya musamman a jihar Nasarawa alhazanmu da ke nan za su sa su cikin addu'a, kuma da yaƙinin cewa duk addu'o'i da za su yi musu insha Allah zai karbu. To muna godiya kwarai Malam Abdulrazak, muna muku fatan Haji Mabrur.